Barkanmu da kasancewa a daidai wannan lokaci inda za mu shakata da waƙoƙin Malam Ibrahim Adam Fage. Mai waƙar Nana Khadija da Nana Fatima. Ya zaujatin nabi Nana Khadija mai girma. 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 Ya zaujatin nabi. Haka Malam Ibrahim Adam Fage ya saki sababbin waƙoƙinsa inda za ku same su akan audio mark da sunan Malam Ibrahim Adam Fage. Lamuni ayi mana lamuni mun nema alfarma. Lamuni ayi mana lamuni mun nema alfarma. Da sarkin sarakuna Allah wujiri. Bana haske Allah haskan sadari. Tsarin waka ga annabi albashari. Shugaban ji halittar Allah mun zama mana alfarma. Kasira kanin ka salatinka ga mujamma'u wanda ya daudi ka sirrinka. Alfati wanda ya bude taskarka. Asada ala asada sabai shugaba fi mana alfarma. Salamu alaika Ahmadu Tijani. Na sada bazan da shagar Jilani. Ya muje baya gausin zamani. Sada Umar fadar bege dan sa ai mana alfarma. Ya garkuwar kawani fadin malau baiki. Da sallama na shigo zan gaida ki. Ki izini na zamo dan aiken ki. Ya fadi ma da mukamin annabi karki bari ni da yau mama. Kuna shakata da waƙe-waƙen Malam Ibrahim Adam Fage inda muke kasancewa da waƙoƙinsa a daidai wannan lokaci. Mina na Fatima na gaida sayyada. Mina na Fatima na gaida sayyada. Bismillah jalla wahidi. Bani basira jalla wahidi. Dan yabo na gana na Fatima. Karima ummu sayyada na gaida Fatima. Waƙoƙin Malam Ibrahim Adam Fage za ku same su akan audio mark, za ku iya downloading ɗinsu daga shafinsa na Malam Ibrahim Adam Fage. Mai waƙar Nana Khadija da Nana Fatima. Nana Khadija tilli kubra, Nana Khadija tilli kubra. Nana Khadija tilli kubra, matar sayyidul bushra. Nana Khadija tilli kubra, matar sayyidul bushra. Sayyida Aisha kai da ke nake, matar annabi na. Ummul mu'minina sayyida Aisha matar annabi na. Basarakiya Fatima ƴan Rasulallah. Basarakiya Fatima girma ƴan Rasulallah. Farko Allah nake sawa, rigan da nake ka karawa.
yarda tsira ka karawa, wanda shi kan ba kake so kake kallo ya Rasulallah. Masarakiya Fatima mai girma ‘yan Rasulallah. Bismillah ya Allah kai nake ta roƙa, taimake ni ilahi zan tsara waka. Umurati aji shehu mai ɗaukaka, shi nake so a raina haske muradina. Shehu Barhama mai girma in ya su maulana na, marhaba bika shugaba. Marhaba bika annabi mai girma abin yabo. Marhaba bika annabi mai girma abin yabo. Rabbana da jere baiwa zan yabo, wafiyayye abin yabo, annaba haske sha yabo, wanda Allah yake yabo, rasulu kuma muna yabo, alfarmarsa muke ta ci, annabi shi ne abin yabo. Marhaba bika annabi mai girma abin yabo. A yanzu haka Malam Ibrahim Adam Fage ya saki sababbin waƙoƙinsa inda za ku same su akan Audio Mark da sunan Malam Ibrahim Adam Fage. Kuna shakata da waƙe-waƙen Malam Ibrahim Adam Fage inda muke kasancewa da waƙoƙinsa a daidai wannan lokaci. Awu yake gaishewa sannan ka sha yabo. Marhaba bika annabi mai girma abin yabo. Waƙoƙin Malam Ibrahim Adam Fage za ku same su akan Audio Mark, za ku iya downloading ɗinsu daga shafinsa na Malam Ibrahim Adam Fage. Mai waƙar Nana Khadija da Nana Fati. Nabi Nana Khadija mai girma, ya zaujatin Nabi Nana Khadija mai girma.